Dalili da yake tabbatar da rukunnan imani guda 6 da muka ambata a baya shine hadithin Abu Hafs Umar bin al-Khattab Amirul Mu'minin, Allah kara masa yadda. A cikin hadithin da mala'ika Jibrilu ya zo manzon Allah, qala fa akhbirni anil iman, ya ce wa annabi to bani labari game da imani, bayan annabi ya bashi labarin musulunci. Sai annabi ya ce al-iman, ita ko imani an tu'mina billahi wa mala'ikati, ka yi imani da Allah da mala'ikunsa, wa kutubihi wa rusulihi, da littattafansa da manzanninsa, wal yawmil akhiri, da rana ta karshe, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, sannan ka yi imani da kaddara alherinsa ko sharrinsa. Rawahu Muslim. Wannan hadithi Imam Muslim shi ya fitar da shi. To don haka 'yan uwa musulmai, da wannan za mu fahimci cewa rukunnan imani guda 6 nan dole ne ka kiyaye su, ka kiyaye imaninka, kada wani ya damfare ka. Wato kun san akwai masu damfaran imani, ba iya damfaran kuɗi muke da su ba. Masu damfaran imani su ne za su kasalantar da kai, suna maka cewa za su iya amfanar da kai, ka yadda da wani abu, ko su raba ka da addininka ko tauhidinka ko aqidanka ingantacciya irin na musulunci, su kawo maka wasu abubuwa wanda Allah bai san da su ba, bai sokar da su a cikin littafi ba, su sa maka. To wayannan su ake kira masu damfaran imani. To musulmi mai hankali shine wanda kullum duk abin da zai taba imanin shi wato zai kiyaye. Don haka ana so wanda yake so imaninsa ya karu ya yawaita ayyukan biyayya, ayyukan ta'a.